Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi wa sahabbansa bishara da shiga watan Ramadan kamar yadda Imamu Ahmad da Imamu Nasa'i suka kawo hadisin da Abu Huraira ya rawaito daga manzon Allah. Sallallahu alaihi wasallam ya ce, manzon Allah ya kasance yana yi wa sahabbansa bishara Hakika watan Ramadana mai albarka ya zo maku, Allah ya wajabta maku azumtarsa. Ana buɗe ƙofofin aljanna a cikinsa, kuma ana kulle ƙofofin wuta, kuma ana ɗaure shaiɗanu a cikinsa. Akwai daren da take wata 1000 a cikinsa. Watan Ramadan yana da waɗansu falala, watan da aka saukar da Alƙur'ani, watan tarawih da tahajjudi. Watan tuba da kankare zunubai, watan ɗaure shaiɗanu, watan da ake kulle ƙofofin wuta, watan da ake buɗe ƙofofin aljanna. Watan kyauta da ihsani, watan da ake ‘yantawa daga wuta, watan lailatul qadari, watan addu'a, watan jihadi, watan da ake ninka lada a cikinsa, watan haƙuri